amma dai fa ba fa sa'a ba a tsaron wurin nan. Malam ba kawo ga sai To Allah shi karba, Allah shi karba. Allah shi karba ina. Yau akwai kasuwa na ji kwanan nawa ya cika. In zai sa'a kan na tashi in haɗa ko ɗan ɗari bakwai ce. Yau na gama. Kawo akwai goma kuwa? To goma kuma malam ba ni a gani. Na to duba nan ka hannunka ba hannunka. Duba ta cikin kwano ɗau goma. To shi ban na shan shana ba. Goma ce je ka. Ai ba hayyacin sai ta ba. Kai makawo ne kai kuwa? Makawo ne. Me kake kallo? Ba babu.